كما تشيطان النبي صلى الله عليه وسلم لأهل الموقف ga mutanen da sun kai tsayin alkiyama mutanen matsayin alkiyama kun ga annabi zai yi ceto ash-shafa'atul uzma ceto babba shine an yi quda bainahum ayi hukunci tsakanin su mutane kamar yadda hadisi yazo hadisi na shafa'a za a tsaye da mutane wuri guda a kawo rana tsakanin su da rana mil daya zuhan suna tafiya cikin ƙasa har zira'i 70 lokacin nan ne wato za su nemi ceto su ce a tai wurin Adam aje Adam ya ce yafi karbi ne kamar da kuka san wannan hadisi na ceto ga abin da ya sa abin ne ubangiji ya hushin Allah ya hushin da bai taba yi ba ga umurni da Allah ya bashi ya saba haka nan a zo to ku tai wurin ku tai wurin annabi Ibrahim annabi Nuhu aje wajen annabi Nuhu shi ma ya kawo uzurin shi aje wajen annabi Ibrahim shi ma ya kawo uzurin shi har azo wajen annabi Musa ya kawo uzuri azo wajen annabi Isa duk ulul azmi na rusulin ko ne sai an zo wajen annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine ma abucin wannan ceton yazo ya duka ya sujuda karkashin al'arshi yake cewa sai abu da min kohohi na yaban Allah waɗanda abinda zan faɗa din nan ko ni yanzu ban san shi ba sai nazo can wannan lokacin zan san shi abinda zai yabi Allah da shi bai san shi ba shi ma yanzu Allah ya buɗa mai kohohi ne yaban Allah ya yabi Allah ya yabi Allah sai Allah ce ɗaukukanka daga sujuda roki abinda kaka so ka nemi ceto a baka sana a ce tahi abin nan a ce al'ummata ke waɗanda ba awa hisabi ka je ka sanya su cikin aljanna sana'a hisabi ga saura kowa ya san wuri to wannan ceton ita aka ce ma ash-shafa'atul uzma babba ceto kenan wanda ta shafi kowa da kowa kowa bai gusawa sai an yi wannan ceton dan aljanna ba zai ta yi aljanna ba sai da shi dan wuta ba zai ta ba a gushewa daga wannan matsayin sai an yi wannan ceton to wannan ceton da annabi zai yi an yi quda bainahum don a yi musu hukunci a yi hisabi hadhihi shafa'atun bi daf'i madarra kaga ceto ce ta neman ture cuta don kowa cikin matsala yake lokacin kowa na cikin matsala kaga wannan ceton da annabi zai yi ya nemi Allah ya yi hisabi ya yi ma mutane hisabi a gushe wannan matsayin a hita da gare shi bala'i ya kai inda ya kai to wannan na gudda cuta ne saboda kowa na son ayi ko da dan wuta ne wato wannan matsayin da ya kai kowa ya kagara wa shafa'atuhu li ahli aljannati an yadkhuluha bi jalbi manfa'a sannan neman ceton annabi ga yan aljanna su shiga aljanna shi ma wannan ceton shi ko na jayo amfani ne don haka kenan abinda a ceto wato shine tsayawa ka tsaya ma wani don jayo amfani gare shi ko kuma ka tsaya mishi don tunkuɗe cuta gare shi annabi zai yi ceto ga mutanen matsayin alkiyama don a yi musu hisabi wannan tunkuɗe cuta ne gare su annabi zai nemi ceto ga yan aljanna a ba da dama su shiga aljanna wannan kuma ceto ne na neman amfani gare su don haka shi ceto ya shahi ture cuta ko kuma neman amfani wa qawluhu indahu ay indallahi man zal ladhi yashfa'u indahu wane ne yake neman ceto wurin Allah wane ne zai yi ma'ana ba wanda zai illa bi izni ay iznuhu lahu sai illa bi izni ay iznihi lahu sai ba iznin Allah ga wanda zai nemi ceto wa hadhihi tufidu isbata ash-shafa'ati lakin bi shart'i an ya'zana wa wajahu dhalika annahu lawla subutuha lakana al-istisna'u fi qawlihi illa bi idnihi lagwan la fa'idata fihi mala yace wannan abin nan cewa man zal ladhi yashaw indahu illa bi idnihi ba an ce sai da iznin shi ba babu wanda zai yi ceto wurin Allah sai da iznin Allah to wannan me yake fa'idan tarwa yana fa'idantar da cewa lalle kenan akwai ceton wa hadhihi tufidu isbata ash-shafa'a wannan tana fa'idantar da tabbatar da ceto lalle akwai ceto masu musun ceto waɗannan ba su cikin ka'ida ta ahlus sunna sun saba ma ka'ida ta ahlus sunna sun yarda da ceto
amma ba irin yadda mushrikai da ɗan al'ada da ɗan bid'a sun kai da ceto ba irin wannan ba an gane ko su ahli sunna suna tabbatar da ceto lakin bi shar'i an ya azana amma da sharadin sai Allah ya izini ba wai a ce ga wani mai riga mai aljihu 70 zai kwaci mutane da mai tsaya alkiyama ya kansu cikin aljanna ba ba kamar da ɗan al'ada ɗan bid'a zuga riga mai aljihu 70 yizai kowace kowane aljihu yana daukar mutum 70 da su zai rinka kwasa sai ya mayawa 70 kamin ma Allah ya hisabi yana kai mutane aljanna ya kwasa ya kai ya dawo ya kwasa ya kai ya dawo duk Allah bai gani ba kuma wannan su sai cikin ceto kaga ceto ne na bid'a na ɗan al'ada amma lalle ceto ta tabbata wajen ahlus sunna sun yarda da ceto amma da sharadin sai Allah ya izini wa wajhu zalika abinda addalilin cewa akwai ceton annahu laula subutuha lakana alistisna'u fi qawlihi illa bi iznihi laghwan la fa'idata fihi ashe inda babu ceto laula subutuha ba don da ceto ta tabbata ba cewa akwai ta لكان الاستثناء في قوله الا باذنه لغوا اشهد استثناء ان قد الله يكاو cewa illa bi iznihi da ya zama lagawan surutu da ya zama surutu kawai la fa'ida ta fihi bai da wata fa'ida to abinda babu ana istisna'in shi ace manzal la zai shi wanda wake ceto wurin Allah illa bi iznihi in ba da izini ba kaga ya nuna kenan akwai ceton kenan akwai masu yin ceton amma kuma da sharadin in Allah ya izini an gane ko to wannan yana daga cikin sharuɗan ceto izini ga mai ceto yayi ceto ha saboda mi wa zakaraha wa zikruha ba'da qawlihi lahu ma fis samawati ambatanta bayan Allah ya ambaci lahu ma fis samawati lahu ma fis samawati wa ma fil ardi من ذا الذي يشفع عنده الا باذنه bayan an tabbatar da babu wanda adda wani abu sama da ƙasa in ba Allah ba sai aka kawo magana ceto lahu ma fi samawati yufidu anna hadha almulku alladhi huwa qasim billahi azza wa jalla annahu mulkun tamus sultani mulku tamus sultani bima'ana annahu la ahada يستطيع أن يتصرف لا ولا بالشفاعة التي هي خير إلا بإذن الله وهذا من تمام ربوبيته وسلطانه عز وجل ما لتشتو أنبت تشتو تشوا من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه تو أنبت ونن يزو باين تشوا دع الله له ما في السماوات وما في الأرض ميك فائدة تروى يفيد أن هذا الملك ينا فائدة تدتوا ون الملك فا الذي هو خاص بالله عز وجل وان ديك ياكي من تقع الله شي كدي ملك مي ملك سما دك أسا سمي دك أسا وان ياكي من تقع الله فا مي وان أبو نملك بندشي تو أنه ملك ملك تام السلطان أنه ملك تام السلطان واتو ملكي ني na mai cikakken mulki mulkin mai cikakken iko ne babu wanda an mai cikakken mulki in ba Allah ba mulki ne na mai cikakken iko mai cikakken mulki an gane ko wato mulkin sama da ƙasa da abinda a cikin su mulki ne na mai cikakken sarauta mai cikakken mulki mulkin shi ne بمعنى أنه لا أحد يستطيع أن يتصرف شيء وباب وني وند أدى إيكم في يتصرف في تكنسو شيء الله شيء أدسو شيء أدى ملكسو با ما إيكم يكوم يتكنسو كي ولا بشفاعة حتى نما الفرما بعد إيه كي نما كاسم عند دك داو نما الفرما كاسم باكدا وني مسأي كي نعى أبين باكدا هكي جريش دو أبين دكدا نما الفرما كاسم باكدا هكي جنا to hatta da neman alfarma allati hiya khairu wanda yake wannan abin alkhairi ne neman alfarma to duk da ita
ba ta kasancewa illa bi iznillahi sai da iznin Allah Allah shi addasa mai da ƙasa da abinda a cikin su babu wani wanda ka iya tasarrufin wani abu cikin su koda neman ceto ne babu mai ikon yayi sai da iznin Allah to dada balai yayi ra'in kanshi yayi wani abu cikin mulkin sama da ƙasa وهذا من تمام ربوبيته وانا ينا چكن چكت ربوبية الله الله ربني وانا يكي مي چككين ملكي وسلطانه عز وجل دا كمد ايكوان دا اغا الله سروت الله وتفيد هذه الجملة أن لله إذنا كما وانا جملة چيوا من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه تنا فائدا تد چيوا كينا الله ينا ين إذني anna lillahi iznan kenan izini ya tabbata ga Allah eh ce illa bi izni sai da izinin shi kenan akwai izinin wal iznu fil asli al i'lam abinda aka ce ma izini ga asalin lugar larabci al iznu shine al i'lam eh wa adhanu min Allah kaga sanarwa daga Allah qala Allah ta'ala wa adhanu min Allah wa rasulihi sanarwa daga Allah da manzon shi kaga sanarwa adhanu wa adhanu min Allah kaga kenan asalin al-iznu shine al-i'la sanarwa eh kaga adhanu kiran sallah kaga ai sanarwa ne cewa lokacin sallah yayi ko al-i'lam bi waqtis salat sanarwa ne lokacin sallah yayi saboda haka abinda asalin iznu shine al-i'la sanarwa ai ilamun min Allah wa rasulihi sanarwa daga Allah da manzon shi eh wa adhanun min Allah wa rasulihi anna Allah bari'un min al-mushrikeen go suratu tauba haka nan take wa adhanun min Allah wa rasulihi anna Allah bari'un min al-mushrikeen ga sanarwa daga Allah da manzon shi cewa Allah barantacce ne daga mushrikai